Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Hajiya, ya labarin fanan ku da Umar ne? Gwara a yi ta ƙare. To yaushe za ku kashe Umar? Ka saka ido ka gani nan da 'yan lokuta? Hajiya Nafisa, shin kina so a kashe Umar? Ba na so ya mutu yanzu. To me yasa? Dole sai Izzata ta kaskantar da shi. To me zai faru kenan? Muddin Umar ya mutu ba tare da ya wulakanta a wajena ba. Ban gane ba. To akwai waɗanda za su ke ɗaukansa kamar wani jarumin maza. Akwai sabon zama. To ai ranar na kina gaya masa wani abu. Me ke gaya masa? Abinda na gaya ma Umar cewa dole Izzata ce za ta yi sama kuma dole ne zan jawo shi ƙasa. To wace hanya za ki bi? Akwai hanyoyi da yawa don haka su za mu sama. Umar, na samu labari kun fara soyayya da Hajiya Nafisa, haka ne? Tambayar ku fa nake. A'a. Ba mu san ba. Akwai sabon zama. Idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe kazalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda ko da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.